ranar juma'a abubuwa guda biyu ake son yawaita yi. Abu na farko shine karatun suratul kahafi. Idan za ka iya yin ta gaba ɗaya daidai ne, idan ba za ka iya yin ta ba ayoyi 10 na farkonta duk ranar juma'a ka rinka karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadithin Muslim ya ce, wanda di yake karanta suratul kahfi ranar juma'a Allah zai tsare shi daga sharrin dajjal sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To annabi kuma ya ce a yawaita yi mishi salati a ranar juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Manzo Allah ya ce duk salatin da kuka yi ana kai mini sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ana nuna wa manzon Allah wane dan wane jikan wane daga ƙasa kaza wane yayi maka salati. Allahu akbar. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad armaita. Ta ya za a kai maka salatanmu bayan ka rididdige a ƙasa, ka riɓe ka narke ka bi ƙasa. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Kun yi kuskure, ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa baya riɓewa.